بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب والصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ok, ok. Salam. Jere kan gono bayno kule tiyan no bay mo kan bora kursi da dama donc wodi maga yirti bore kan manka yirti di tali amma wo kirmu mare bore kanka kan duwa wo da yirti yirko dai mu ma amta yirti wodi dai no do wannan shi ne fet da yake ba mu karhin kasan mu cewa mu ba yanzu muna da mulkin kan demokrasi ta shigo mana insha Allah mutane les gens de Zazouana Magana, les gens qui disent que nous ne sommes pas indépendants. Nous sommes indépendants. Yo, en tout cas, il y a un Magana Niger, un Magana Niger, la République du Niger. Tout cas, Nigeria, on est là, il y a un temps de passeport nigérien. Donc, nous sommes indépendants. D'abord, il y a un avant de dire qu'il y a un Tikin Kassa, avec un Vantan, comme un Kayan Zou. Wanda suka yi condolizan mu har yanzu suna da gari a cikin ƙasa sasa yin wata source idan yaranka babba ya girma ya wuce fenta kana barin shi ya fita yaranka yanzu shi ne da kanshi zai tunanin kirswa independent ya barka ya kama ma kanshi ko kuma har yanzu cikin kanshi ya dawo yana neman karka idan shi shi ne problem da duka mutane muke magana. We are going to be able to do this. لا سيما عندما جاءت
عندما جاء المحتل لهذه البلد وجدها متطورة نوعا ما، ولكن جاء ودمر كل شيء جميل فيها، ثم خرج وهي مدمرة منذ 60 عام أو 62 عام. وإلى يومنا هذا ما الشيء الذي جعلنا نراوح مكاننا ولم نتقدم حتى الآن؟ هل سألنا أنفسنا هذا السؤال؟ السؤال يكمن فينا أو المشكلة تكمن فينا نحن. Ranan wani ciki ne ga mufika ɗan Nijar, kuma mun ji bayani da mutane sun kai daban-daban, representant na ambassade da president na association in ressortissant da l'Edil diaspora da na representant in étudiant, duka kowa ya yi magana bisa dai tem masu mahimmanci. Ko shine dai ya kamata a ƙara ƙarfafawa in ana waje sai a yi aiki da dokoki na waje, shine abu na farko wanda ya kamata ku yi, a kiyaye dokan ƙasa shine zai sa a yi zaman lahiya kuma a girmama 'yan Nijar a waje. Bancin wannan kamar yanda wanda ya yi president na ya faɗi, ya kamata ku kama juna, ku taimaka ma Nijar cikin halin da ake. Akwai matsala sosai na tsaro, surtu kuma ga na rashin abinci ma za a ce. Kowa ya san cikin halin da ake ciki. To, shi ƙoƙari baya da iyaka, bai da kaɗan kuma. Kowane iri ne mutum yana iya kawo ƙoƙarin shi ta kowane hanya. Ta kowane hanya, ko ta hanyar ba da shawara ne, shi ma da ja ƙoƙari ne. Vraiment shi ne muke so ku kama a yi ƙoƙari ku ƙara haɗa kanku don ana waje nan kowa yana da matsayin shi na san, amma bayya hana ya zamanto in kun ga mu ku 'yan Nijar kuke sun tsaya matsarmin ku guda. Kuma ai defender force din Nijar ita kaɗai ne tamu, yau in an ce wani abu ma gobe dole ne a juya wajen gida. To shi ne yasa kar amince da gida. Kuma mun yi murna kwarai da muka gani akwai organization da ja a nan, kuma muna ankurajen ku ƙara ƙarfafa zumunci tsakaninku, abin ya ƙara ci gaba, sunan Nijar ta fito, girman 'yan Nijar kuma a kama shi a ƙasan waje. To, salamu alaikum. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim wa anfa'na bil ayati wa dhikril hakim واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، آمين. وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، آمين. وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، آمين. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، آمين. واجعل الموت رحمة لنا في كل شر، آمين. اللهم